bacci nake ji Yarima Zuko. Yarima ya kamata ko kana so da gaske ka kama abata kana buƙatan ka ɗauki ƙarfi ka gane. Babanka da baban babanka da baban baban babanka dukkansu sun gwada amma ba su samu nasara ba. Gaba ɗaya daga ciki ba wanda ya samu nasarar kama abata. Shuɗaɗɗun kakanni na ba su samu damar kama abata ba saboda babu kama abata a cikin tsarinsu. Ni kuma rayuwata ita ce kama abata. Sannan ka? Sannu, tunanin me kike yi? Ina tunanin tun da kai malamin iska ne, ta yi ka sanya aka yi abata ya bata. Ban taɓa haɗuwa da shi ba, amma na san mutane wanda suka san wane ne shi, amma ban da ni iya haƙuri. Bai komi, kawai haka na tambaya, sai da safe. Sai da safe. Kai.